Sarauniya TV, tashar al'umma. Na baki dama kin zama to kamar malama ta, ki furta mini kalmar so na zama dalibi. Kwatanta mini yanda so yake karuwa a zuciya, kwatanta mini yanda so yake kara girman matsayi. Na baka dama ka zama to kamar malami na, ka furta mani kalmar so na zama ɗaliba. Kwatanta mini da yanda so yake karuwa a zuciya, kwatanta mini da yanda so yake kara girman matsayi. Kwatanta mini ta yanda so yake karuwa, misalta mun yadda so yake yaduwa. Na fada a tarkon so, maza zo ki zama garkuwa. Ta yaya zan girmama matsayi na mu kara shaguwa. Ya banki ko yaushe aiki na ne bai sauyuwa. Tunaninki a zuciya adadinsa bai raguwa. Rashin ki gona zan jajirce bai faruwa. Ki zama malama a gare ni, ki koya min yadda zan alkinta ki. Na baka dama ka zama to kamar malami na, ka furta mani kalmar so na zama ɗaliba. Kwatanta mini ta yanda so yake karuwa a zuciya, kwatanta mini ta yanda so yake kara girman matsayi. Sona da girma mai sona kaɗan bincika, matsayina wada naka ƙwarai ya haskaka. Zan riƙe alƙawarinka da gaske ni zan cika, je gidajen likitocin so su ɗan bincika. Zan kwatanta maka da yanda so yake ƙaruwa, ƙauna na nuna maka alƙawarin mu ba rabuwa. So na gaske mai suna, kar da ka bar ni na dimuwa. Hasken ka ya haskaka, kan so dole ne ka zama to ɗan gata. Na baki dama kin zama to kamar malama ta, ki furta mini kalmar so na zama dalibi. Kwatanta mini ta yanda so yake karuwa a zuciya, kwatanta mini ta yanda so yake kara girman matsayi. Sarauniya TV, tashar al'umma.